karɓa shi ne sarki na fata, idan ya mutu sai a ce tsautsayi ne Allah ya kawo, kamar yadda Hajjaj bin Yusuf ya kashe Abdullahi dan Umar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Sahih al-Bukhari kitabul Hajji, an fito za a yi aikin hajji a shekarar da amirul hajji shine Hajjaju, shi kuma Hajjaju mugun sarki ne, ba a yi mai nasiha. To sai dan Abdullahi dan Umar mai suna Salimu ya je ya tsaya a ban ɗakin da Hajjaji yake wanka, ya ce ranka ya daɗe sarki, in dai sunna kake so kai marmaza ka fito a je a hau arfa. Sai magana sai ta fata mai rai, shi za a ce in dai sunna yake so shi za a yi wa'azi da sunna, shi ne mai wa'azi da sunna ne shi mugu. Sai ya fito yana faɗa, sai ya ce a kira Abdullahi dan Umar, uban wannan yaron da ya faɗi maganar, tunda uban malami ne. Ya ce abin da ɗanka ya faɗa gaskiya ne, ya ce gaskiya ne. Sai maganar ta mai zafi, dan me za a faɗi magana shi kuma ya gaskata. Shi kenan sai ya ce a je a sami kibiyoyi a sa musu dafi a bakinsu, a soka su a ƙofar ɗakin Abdullahi dan Umar, yadda yana fitowa da asuba zai sa takalmin shi sai ya taka su. Yana fitowa ko sai ya taka, yana taka guban nan tafi jikin shi, ƙarshen rasuwar shi kenan bayan ya dawo aikin hajji. Haka sarki Yumfa ya so ya kashe shehu, ya haƙa rijiya, in ya faɗa ya mutu ya ce tsautsayi ne Allah ya kawo. To amma sai Allah maɗaukakin sarki ya tsare shehu, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, Allah na tunkuɗe wa mu'mini duwar makirci da za a yi musu. Wannan da bata yi ba, sai sarki Yumfa ya ɗauko wani mataki na yaƙar shehu, amma ta hanyar almajiran shi. Sai sarki Yumfa ya haɗa rundunar yaƙi, za a tafi yaƙi wata ƙasa, sai a bi ƙauyukan da almajiran shehu suke, sai a je a kama su, a karkashe su, a ɗibe dukiyarsu, a kwashe matansu da 'ya'yansu. Sai a ce sarki ya zo wucewa ne, ba su fito sun yi gaisuwa ba, hasali ma sun jajjefi sarki. Aka rinka bi ana kashe almajiran shehu, ana kashe almajiran shehu. Wannan lokacin saura shekara 2 kenan shehu ya tsaye da jihadin nan da waɗannan sarakunan gargajiya da 'yan bokoko suka yi biki makon da ya wuce. To wannan makircin Bello ya faɗa mana shi a cikin littafin Infaqul mai shafi na 97. Ya ce to a shekara ta 1228, in ji Bello kenan, ya ce sai sarki Yumfa ya bullo da wani makirci, yana son ya gwada shehu ya ga, sai rubuto shehu takarda cewa bayan gaisuwa ka tsince ina ka bar yankin mulki na gaba daya, amma kada wani almajirin ka